Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana barkamu da sake haɗuwa a cikin wannan bidiyo mai albarka. So abubuwa ne da naga sun ɗan tattafi, so naga mutane sai buƙatan tutorial suke yi akan airdrop da sauransu na cryptocurrency. So wannan airdrop ne da kuke gani da kamfanin nan PHT suke badawa, to don haka mutane su yi kokari suna samu, kuma kana kaiwa wannan adadin na abin nan ga su nan adadin nan guda 20 to za ka iya cirewa. Dan ni na cire ma a cikin wallet ɗina, ok wallet ɗin ban buɗe ta ba, so don na cire suna cikin wallet ɗina yanzu ma kuma ƙara cirewa zan yi. Da haka idan mutum yana so ya je shi ya register sa link ɗin da zan ajiye a description, so don haka sai mutum ya register description domin shi ma ya samu ya cire wannan airdrop ɗin da za a bashi. So insha Allah zan ajiye muku link ɗin a description na wannan bidiyo. So ban nuna muku yanzu yadda za ka cire. To da farko za ka shiga wurin back ɗin nan, sai ka taɓa back. Bayan ka gama waye ɗin nan, ga nan wurin wani bonus da aka rubuta bonus gashi nan, to ta nan ne za ka na samun bonus ɗin da za su na baka kullum. Sannan ga nan wurin inviting inda za ka inviting ɗin friend ɗinka su zo su sabon nan. Ga nan wurin wallet ID da balance ɗinka, idan kana so ka cikin balance to sai ka taɓa balance. Sannan ga nan wurin withdraw, to sai ka danna wurin withdraw, tunda mu withdraw za mu yanzu sai mu danna wurin withdraw. Yanzu yau to yanzu gashi nan yana abin nan, sun ce bamu saita wallet address ɗin mu akai ba, to don haka muna buƙatar mu saita wallet address ɗin mu akai. So sai mu zo mu danna star wannan abin nan ɗin na ƙasa, gashi nan wannan wurin na ƙasa, idan muka danna shi, ok ba wallet ID ba, yawa gashi nan sai mu danna wannan set your ID ɗin, set your wallet ɗin nan, sai mu ɗauko address na Tron ɗin TRX sai mu kawo shi nan ne. Misali zan je in ɗauko address na TRX ɗina, gashi nan sai in shiga, sai in ɗauko address ɗin, yawa gashi nan sai in shiga nan, sai in pasting ɗin address ɗin. So ina yin pasting ɗin address ɗin sai in tura, ya je shi yana tafiya ne network ne yake na lafiya. Muna jiran shi network ne ke ɗan mammakalewa, shi yasa gaba da yaƙi sauri. Yawa kamar yadda kuke gani gashi nan sun ce wallet address ɗin mu ya saito akan shi, akan wanda za su senda mana kenan. So sai mu danna back again, so sai mu danna withdraw. Yanzu mun yi setting wallet ɗin, sai mu danna withdraw. To muna danna withdraw, so sai su ce masa amount ɗin da muke so mu withdraw. To mu guda 20 muke da su yanzu, to don haka guda 20 ne dama mafi ƙarancin abin da za ka yi withdraw. To mu yanzu za mu sa 20 ɗin, sannan sai mu danna withdraw ɗin. So za mu ɗan jira shi, so gashi nan ya yi good. So za su tura mana abin nan ɗinmu a cikin wallet ɗinmu. So yanzu za mu jira zuwa yaushe za su tura mana. Zai iya yiwuwa nan da awanni 2, awa 3 ko awa 4, 5. Baya yin dai kwana ɗaya, duk ya jima wanda suke yi bayan kwana ɗaya za ku ga sun shiga wallet ɗinka. So gashi nan kamar yadda kuke gani muna da shi a cikin wannan wallet ɗin. Ga nan airdrop ɗin kamar yadda kuke gani, gashi nan kun gani wannan duk a ciki muka same shi. So guda 20 ɗin da muka samu kenan, sai dai ba shi da tsada da yawa, amma kuma idan ka ajiye shi
kai kamar holding ɗin shi to zai kasance a nan gaba zai iya yin kuɗi saboda na ga suna ba da kyautar shi sosai sannan kuma ana magana sosai a kan shi kan cewa zai iya tashi. So kar ka daina koya coins yake. Kawai in ka mallake shi ka ajiye shi da rashin tsadarsa wani lokacin in sha Allahu za ka ga ya yi tsada. Mun gode da kasancewa da Arewa International. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.